saukar jini ba shine warkewa daga hawan jini ba. Menene yake kawo hawan jini nan? Misali take so bada. Zuciya ta buga jini da karfi ya tafi shine hawan jini. Wanda kowa da yake dare zuciyar shi tana bugawa, jini na yawo a jikinsa. Kwarai da gaske. Idan aka samu hawan jini shine ta yi bugun da ya yi karfin da ya wuce kima, in aka auna da na'urar likita za a ga ya kai wani mataki. To ai idan mutum ya tsorata ma jinin shi zai kai haka. Idan mutum yana zaune sai ga miciji, jinin shi zai kai haka. Ana tuka mota ana tafiya aka saki hanya, jini zai hau. Shi yasa wani lokacin aka yi hadari wani ba abin da zai same shi, za a duba jikinsa ba ciwo ko ɗaya amma ya mutu saboda watakila ya firgita, jini ya buga da ƙarfi, ya ji ya fasa da hanyar jini a ƙwaƙwalwa, shikenan rayuwa ta ƙare. To ashe ba kowane hawan jini da likita ya auna ne hawan jini ba. Shi yasa a asibiti bayan da za a ce maka kana da hawan jini dan auna sau ɗaya kana da hawan jini. To idan ko misali hawan jini ya kai wani level tunda yana da matsala, zai iya sa zuciyar ta kasa tunda famfo ne. Ko mota ce aka jure ta da hawa a je Lagos a dawo Port Harcourt a dawo, ba a duba injin oil, ba a duba ruwa, wata za ta buga a daji. Kwarai da gaske. Idan ta buga ina za ta? Misali ka ɗauki hawan jinin ne shine gudun motar, ta ruga da gudu. Maganin da ake bayar da hawan jini shine birki. Sai aka ce ta buga a daji, ina amfanin birki? Tana tsaye. Ina amfanin speedometer tunda ba tafiya za ta ba. So idan ka auna hawan jini a wanda hannun jinin shi ya kai zuciya har ta gaji, ba zai hau ba. Kamar mota ce kawai tana mix, tana tutututu, ba inda za ta. Komai kokarin mutum dole ba ta gudu ba. To idan aka samu matsala a zuciya, hawan jini ba zai hau ba. So dan ka auna hawan jinin mara lafiya, ka ce mishi wai an gan shi normal amma yana tari, yana numfarfashi, yana ba warkewa ba. To a yi tsam a duba shi ne. To kaga waɗannan su ne matsaloli da suke faruwa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.